kahin mai magana wa'annan kamfanonin guda biyar namu na Niger, sai mu yi maganan ci gaba na hanyar likita na hanyar lafiya. Yanzu alhamdulillah da Niger tare da haɗin gwiwar ƙasar Burkina Faso a cikin Niamey, yanzu a cikin Niger an buɗe wuri na likita inda za a rika kula da harkokin matsalan duka zuciya. Har za a rika yin operation wanda ke kiran su care ouvert. Wani abu ne wanda a da a Niger duk mai irin wannan ciwon zuciya ko kuma operation kinnan care ouvert na zuciya waje ake. To yanzu alhamdulillah tare da haɗin gwiwa tsakanin likitocinmu da likitocin Burkina Faso zai zamanto wannan abu yanzu za a rika yin shi ne a cikin ƙasar Niger. Idan aka ce Burkina da harkar likita, Burkina abin da bamu sani ba, suna da relation mai ƙarfi na harkar lafiya tare da Burkina da ƙasar Japan. To wannan yana da kyau kenan cikin tafiyar na AS Niger ta haɗa gwiwa da Burkina da a ƙaru da wannan experience na lafiya. A buɗe masana'o'i a cikin gida. Masana'o'i ne guda biyar wanda za su zuba kuɗi jimillan miliyar na sefa kusan 247 don san karan set miliyar na sefa, abin da ya kai kusan miliyan 380 na dola. Wannan abu ne wanda idan an tabbatar da shi an fara wa'innan kamfanonin za su samu ma kusan mutum 3,000 aiki permanent, banda kuma ayakuna wanda za a rika samu ga sauran mutane da sauran matasa. Wa'innan kamfanoni guda uku su ne. Na farko shine kamfanin da ake kiran Shin wani abu, suna ne Shinuwa tare da haɗin gwiwa da kamfani na Niger. Za su zuba miliyar 155 za su yi wani abu da ake kiran shi Park Industrial. Park Industrial a Hausa, idan na yi ƙoƙari na yi Hausa na faɗi, shine za a yi wuri wanda babba ne a cikin shi kuma akwai masana'o'i daban-daban. Haka ne ake kira da Park Industrial kenan, hili na kasuwanci amma kuma masana'o'i ne za a yi daban-daban a cikin shi. Wannan za su zuba miliyar 155. Na biyun shi wani kamfani da ake kira Al'aman, su kuma kamfani ne wanda sun gina aikin su bisa yin abubuwa na electricity. To kwantaran su ta Niger zai zamanto za su rika samo wutar lantarki ne, ta yi za musu kwantara ne su yi wasu wurare ko energy solar ko kuma da iska ko kuma da menene. Cikin dai wannan bayani ba a bayyana komi da komi ba, amma dai za su sa miliyar 67 na sefa don production kin electricity a ƙasar mu Niger. Na uku kamfani da ake kiran shi JCM. Su wayannan kamfanin su ne da su kai yin fer a beton, karahuna na gininnika, ina ga cikin su ne wanda wasu su hamma kusa gamawa da wannan masana'in na yin karfe na gini fer a beton. Su kuma wannan kamfanin za su zuba miliyar 13 su ma don su zo su zuba abun ƙasa arziki a cikin ƙasar mu Niger. Na hudun su ma kamfani ne da ake kiran shi Huanhan, haka ne sunayen shi ban iya faɗi, kuma tare da duk in kun lura kamfanonuka na Itiranje da suke zuwa za ku ga akwai kuma kamfani na cikin Niger wanda da hannun jarin 'yan Niger ne, ma'aikatan Niger ne, tunda idan kuna tuna siyasar mu ta ƙasa ta kuma da cewa ɗaukan aiki da fifita wurin kasuwanci zai zama to priority ne. Dan ƙasar mu Niger shine za a fifita akan duka wani dan Itiranje. Yanzu sai muke ganin in babban kamfani ya zo dole sai an yi wani kamfani na cikin Niger wanda tare ne za su kama su yi aiki don a tabbatar da arzikin ƙasa ya zo. Ta wannan kamfanin Huanhan na hudu zai zama to shi kuma aikin shi duka abubuwan da suka sayi production pharmaceutic, magunguna ko kuma wasu kayayyakin aiki ko kuma wasu abubuwan laboratoire, abubuwa duka wanda suka shayi harkokin pharmacy da sauransu za su zama to wannan kamfanin su ne za su rika yi. Na biyar, ba za a yi abu ba tare da an yi tsafta ba. Na biyar shine ake kira Aigle d'Afrique. Wa'annan kamfanin shi kuma zai miliyar 3 na sefa wanda za a yi kamfani wanda za a rika yin detergent. In an ce detergent ana nihin duka kayayyakin tsafta, sabuli na wanki ko na wanka, sabululluka da liquid na wanke na tsaftata gida da sauransu. Duka harkokin detergent zai zamanto za a yi kamfani ne a cikin Niger. Yanzu zan mu da harakan kawo wasu sabuli, wasu omo, wasu shampoo, wasu wane ne daga kasashen waje, insha Allah a cikin gida za a yi. Idan wa'innan kamfanonin guda biyar, wannan su ne a takaice yanzu muka gani, banda kamfanonuka da yawa da ake yi, banda wanda kuma jarin arzikin cikin gida ne, proje ne na cikin Niger, kamar yadda muka ga Grand Irrigation da abubuwa da sauransu wanda ake bunƙasawa da hanyoyi da ake nan ana gyarawa, musamman ma damuna tana zuwa. Kokari dai gashi nan muna iya cewa bunƙasa arziki, hukumomin nan namu suna yin kokari su kama da a gyara shi. To muna yi musu fatan alheri, kuma muna fatan kullum da cewa wa'annan proje ne da ake hiddawa na gaskiya,
ba proje irin na da bane 'yan siyasa kawai a sa takarda a ce an yi, amma kuma daga baya ban mu gani karewan shi, ban mu ga amfanin shi ga 'yan ƙasa. To muna fatan wannan karan akwai canjin haka, da kuma muke fatan cewa arzikin ƙasa ne, mutane etranger kuma sun zo za su investir a cikin ƙasa. To muna fatan arzikin da amfani mu ganshi tabbaci ga ƙasarmu kuma ga 'yan ƙasa, mu ga canji a cikin ƙasarmu nan, ba canji kawai ga wasu 'yan mutane kurakurai ba kadai wanda su ne suke bunƙasa da wani abu. Allah ya ƙara kawo masu zuwa su yi investir a cikin ƙasarmu Nijar, don wannan shine tabbacin ci gaba da tabbacin bunƙasa arziki, kuma Allah ya kawo mana tsaro. Allah ya samu da